Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna kowa da kowa fatan alkhairi tun daga farkon nan ba tsakiyar nan ba ƙarshen nan ba. Muna gaishe da maza da mata, manya da yara da ke cikin wannan gida mai albarka namu na kundin sirrin makaranta YouTube channel. To cikin ikon Allah wannan safiya ta Talata, Allah ya nufi mu samu lokaci don mu fito mu bada albarkacin bakin mu a wannan gida mai albarka. To yau sirrin da za mu bayar, sirri ne abin da ya shafi mallaka wanda sirri ne wanda yake matuƙar ba wa mutane wahala wajen aiwatar da shi da kuma neman sahihin asirin da kuma samun wanda yake da asirin. Yana da matuƙar wahala gaskiya, ba kowane yake da shi wannan asiri mai ɗimbin daraja da kuma wahala ba. Amma mu cikin ikon Allah muna fito muku da shi, ba ku shi fi sabilillahi domin ku amfana, mai mana addu'a na fatan alkhairi. To shi wannan sirrin ko kana da ubangida wadda kana buƙatan a ce dinga sakar maka da mara, ya dinga sakar maka da 'yan kuɗaɗe, ka yi shekara da shekaru kana masa ɗawainiya amma kuma kwata-kwata baya ta kai wasu sun zo a sama ba su tare aka sha wahala ba, su kuma an bar masu su suke cin gajiyar abin duniya da aka tara tare da kai aka sha wahala. Ko mata da take da miji wanda yake da arziki amma kuma ya kasance cewa kwata-kwata baya bata, ya batta, ko da yana bata ne baya bata wanda ya taka kara ya karya wanda za ta iya biyan buƙatar rayuwarta, amma kuma na can ana kashe wasu. Ko yaro da ubangida wadda an yi shekara da shekaru ana yi an samu kuma amma ba a yi. Ko kana da wani ubangida ɗan siyasa wanda kana buƙatar ne baka wani appointment wanda ka san cewa yana da shi amma kuma ya ƙi ya baka. Ko budurwa wadda take da saurayi wanda ya kasance cewa tana so wannan saurayin nata ya so ta suna tare amma kuma hankalinsa baya kanta. To insha Allahu da wannan da kuma wanda ka ji ma da abin da ya shafi mallaka ne dai. To insha Allah wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai da sosai, sai dai in ba yi ba. Amma in dai aka yi in Allah da za a tarar da abin da muka faɗa fiye da ma da yadda mu muka faɗa da insha Allah sosai da sosai. To wannan sirri dai da yake shi ne za a samu zuciyar tinkiya. Aka samu zuciyar tinkiya to alhamdulillah sai a samu siga ko kwano ɗaya ma haka yayi. Sai a samu farar takarda sai a rubuta wa alaqaitu alayka mahabbatan minni yasin wal qur'anil hakim a ƙasa. Sai a buɗe wannan mimu ɗin gaba ɗaya na wa alaqaitu alayka mahabbatan minni ɗin nan duk za a buɗe yasin wal qur'anil hakim, wannan mimu ɗin nan ita ma za a buɗe. Sai a sa sunan wadda ake so ai wannan, ko sun kai su miliyan ɗaya za a sa sunan su a ciki. Sai a yi yar ƙaramar laya sai a ajiye ta. To shikenan dama idan a satin nan za ka yi, to tun a satin za ka sayi siga, za ka je gidan tururuwa ka yi sallama ka faɗa mata gashi kana son kaza kana son wane so ka yi kaza sai ka ce ga sadaka na kawo miki kamar yadda kike baiwar Allah. To domin kusancin ki da Allah, domin baiwar da Allah ya yi miki, kai ka san irin abubuwan da za ka faɗa dai. Allah ka sa wani ya so ni ya shiga cikin al'amari na, ga sadaka na baya wannan baiwar taka ya Allah. Sai ka zuba mata siga. To washe gari ma sai ka ƙara dawowa ka zuba mata, sai ka yi sati kana zuba mata sigan nan. Ko ka samu gidan tururuwa kusa da kai ko a jeji duk yayi. To rana na bakwai wadda za ka zo ka, idan ka zo ka sai ka buɗe gidan tururuwa sai ka samu wannan layan za ka sata a cikin zuciyar tinkiyan nan.
ka gane sai ka sa a cikin gidan tururuwa. Aka buɗe gidan ne sai ka sa sai ka rufe, sai kuma ka kawo siga na rana kenan sai ka zuba, ka faɗi abin da kake faɗa kullum, sai ka juye kanka ka tafi kar ka waya. Sai ka dawo gida ka yi wuridin wa alakaitu alaika muhabbatin mini 70,000. Sai a samu ƙosai mai sadaka ko masa mai sadaka sai a yi mai zafi kai sai a yi sadaka. Wallahi wannan duk wanda ya yi wannan, ban ba da shi saboda wani ya je ya yi zina ko wani abu makamancin haka ba. Ni na ba da shi ne kawai saboda wanda suke da matsaloli irin wannan wanda da ya rabu. Amma duk wanda ya yi wannan ta hanyar zina ko ta wani abu gaskiya ban ba shi ba. Amma wannan in dai aka yi shi za a ga abin mamaki fiye da tunani. Gaskiya za a ga mallaka, za a ga yadda mutum zai haukace a kanka in dai kuna mu'amala da shi. Gaskiya sosai da sosai. Domin ƙarin bayani ko wata buƙata ta musamman da mutanen da suke ƙasashen waje, Nijar, Kamaru, Chadi, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Senegal, Italy, France da sauran ƙasashen duniya dai, da kuma waɗanda suke Najeriya, za su iya tuntuɓar mu a wannan namba kamar haka: 080 68 24 15 33. 080 68 24 15 33. Insha Allah za ku yi magana da malam kai tsaye akan dukkan bukatunku, ko ƙarin bayani ko ƙarin haske ko wani bukata na musamman insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.